shi ko shekara guda ne. Na zo zan yi lacca a futi a can jami'ar mu a Yola akan matsalar aljanu din nan. Ina son in ɗibo wasu maganganu a littafin, na rasa yadda zan yi a duniya, sai dai na iya rubuta abin da na tuna a jimillance, sai na hujja da littafin. Ina fitowa wani lecturer na wani injiniya ya nemi littafin, sai na ce mishi wallahi ranka ya daɗe ban san inda littafin yake ba. Bai wuce kwana bakwai ba sai da ya sake bugo min waya ya ce yaya, na ce a an ga littafin yanzu. To jama'a irin waɗannan duk ba ku san waɗannan ba, ɗaliban ba za su je su gaya muku gaskiya ba. Ga abin da ya faru sannan aka kai ga kaza, sai dai kawai su ce mala ya cika zafi, mala ya tura kowa, ya nuna kowa bai iya ba zai iya hudda da kowa ba. Amma an faɗi yaya aka kai tukuna sannan qul ya ayyuhal kafiruna ta sauka. Ai ba a faɗi yadda aka kai ba, zuwa kawai aka ce dubi Muhammad ya kira mu kafirai, ya ce mana arna. Amma an faɗi inda suke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika afamtir alaina hijaratan minas sama. Cewa suke ya Allah wannan Qur'anin in dai daga gare ka ne, in ya tabbata kai ka saukar to mun kafirce, in ka isa kai mana kwaran kwatsa daga sama ko kuma azabar ta zo mana. Kafiran suna zuwa suna ba da labarin abubuwan da suka faɗi kenan aka ce musu qul ya ayyuhal kafiruna da makamantansu, ba sa faɗi sai dai su ce to yanzu dubi abin da ya ce mana. To haka ni ma ake mini. So da haka jama'a in dai waɗannan abubuwan su ne suka sa za a ce ba ni sauraron ɗalibai, to ina nan akan bakata kuma ba canji. Haka kuma za a ci gaba da tafiya. Ina fatar mun gane. Amma in ɗaliban sun gyara to za mu gyara. To matsala ta ƙarshe game da ɗaliban da ta sa suke kukan cewa ba a saka musu jiki ba, ita ce in zuwa a karanta ma littafin ne wallahi a shirye muke. In aka zuwa karanta maka shikenan to an gama to tashi ka tafi. To sai zo zai bamu labari. Mu kuma na farko bamu da lokacin sauraron labarai balle gulma. To abin da yake faruwa da yawancin malaman ahlus sunna ana zuwa ana kai musu gulma. Wane ya ce kaza, wane ya yi kaza, don haka kullum suna cikin fada kamar kaji. Yanzu bana da yake na je aikin hajji tsakiyar malaman izalar Jos da na izalar Kaduna, kai ka ce kaji. Da an yi magana yar kaɗan isu sai ka ji ya ce wallahi da ni shike, wallahi da ni shike, wallahi sai Allah ya tona asirinka. Ce kuna malaman yaya me ya faru? Ku yi haƙuri mana. Me yasa? Bai taɓa ganin shi ba. Shi ma bai taba ganin shi ba, amma ɗaliban sun je sun ɓata junansu a tsakaninsu, don haka da ya gan shi sai ji baya son shi. To da ya faɗi magana ko ta raha ce zai ce wallahi da gaske bakan magana ce da shi yake. Misali, hira muke yi muna wasa da dariya da ni da wani malamin izalan na Jos, wani na Kaduna yana zaune ashe ya cika dam da fushi. Can da wannan ya faɗi wata magana raha ya jeho mana haka wasa wai na Basakwace da Bakano. Shikenan sai shi wancan na Kaduna ya tsalle ya ce billahi lazi da ni kake. Sai na ce a da ni yake fa, ya ce wallahi ba da kai shike ba, wallahi da ni shike. Na ce a da ni ce ba, ni ma san abin da shika nufi. To kaga ka duba me yake faruwa, ka haɗu da mutum a yau baka ƙaunar shi baya ƙaunar ka. Ɗaliban sun je sun ɓata tsakani. To sai na ce na kafa ƙa'ida, kada wani ɗalibi ya zo ya bani labarin wani malami. Ban san gulma, kar ka gayan labarin kowa. In ka zo na biya maka karatu ko kai tambaya to shikenan tashi ka tafi. To ana nan sai suka kasa ganiya, to sai zo bani labari na alheri. To a lokacin sai ban ce komai, sai ai malam wane yayi kaza, sai in ce ai Allah ya sa albarka, in Allah so mu ma za mu yi aiki da irin wannan abu kaza kaza. Sai kuma ya ce amma sai sare shi ya sara alherin, sai ne sanarwa na ce daga yau ban san labarin alheri gaba ɗaya ma ka kawo mini balle na sharri. To wani bai sanya aka zo ga wannan matsayar ba, sai ce labarin alheri ma ya ce bai san a kawo mishi, shi daga sama ya datsa abu. Zai zo faɗi labarin alherin amma ƙarshe sai ya yi suka, ni kuma in kai sukar nan ƙarshen ta ja in ce to bari in yi bincike, don Allah ce in ja akun fasikun bi na ba in fata bayyanu. To in na bincike a matsayinka na mutumin banza da ka kawo labari, in na gano labarin gaskiya ne, wata ran ina karatu sai ka ji na bugo matsalar, mai yiwa kai ka manta ta kuma sai ka ce yar wannan matsalar kuma malam kaji ya tasa malaman mu a gaba, kai ka zo ka kawo labari.
to sai na ce kowa ya daina bani labari na alheri ko na sharri, in ka zo ka buɗe na biya maka to tashi ka tafi, ban san jin komai daga haka. Waɗannan abubuwan in ka haɗa su a jimillance su ne ɗalibai suke nufi da cewa malam Albani baya sakan mana jiki. Don haka wasu ɗaliban sai suka gudu suka tafi wurin malam Jafar a Kano, wasu suka tafi wurin malam Abdulwahab, wasu suka tafi wurin Dr. Ahmad, wasu suka daina zuwa karatun, wasu suka daina sunnar. Don me su yadda suke so malam yayi yadda suke so ba yadda shi ya tsara ba, shine malam ya zauna a ta hira, a kawo zancen wannan, a kawo gulmar wannan, a kawo shashancin wannan. Sai malam ya ce a in kun zo hira sai a rarraba muku littattafai. Jama'ar musulmi, haka babban malami yake mana, malam Jamilu Zainu. Wallahi bana sai da na nemi gudu a gidan shi, in ka je gidan Jamilu Zainu sai ce to karanta nan karanta, ka karanta ɗaya to Allah ga mata malam zai ce ya ba komi dan bude wannan babin bude nan karanta mu ji. Haka wallahi jama'a wasa karfe 8:30 na isa kofar gidan shi na dare, amma ina neman kai karfe 3 na asuba. Yana zaune shi ba ruwan shi tsoho kyam, sai dai dan sa tawule dan share majinan shi yana mura kawai shikenan, ce to malish ifsa hada to shikenan zid hada huna fakat safa wahida fakat. Ba hira amma karatu dai ai ta yi. To yanzu ina ka samu lokacin hira? To duk ɗaliban suka zo sai mu ce to kai wannan ya rike Bukhari, kai wannan rike Risala, kai kaza, to shikenan kowa sai ya shiru. Ko kuma zai ka ji to ala ga mata malam na gaishe ka dai, sai aje mu littafi na sai ya gudu. Shi so yake kawai a komar da abin dandalin hira. Haba jama'a, mun tara waɗannan littattafan kuma mu tsaya muna hira jama'a? Ai kuma mun bata rayuwar kenan, kuma ba mu ci riba ba kenan, littattafan sun zama kayan kwalliya kenan. Ina fatar mun gane. Waɗannan hujjoji da kuka ji muna zuwa mu ne muku ba alfahari ba, duk hujjar da muka yi ba wanda zai zo ya ce ya je ya duba bai gani ba. Wallahi sai mun karanta ne jama'a, ba kamu faɗi muke ba. Akwai wani ɗalibi na da ke zuwa nan daga wani ƙauye a ƙasar Giwa, ya taɓa zuwa ya yi ƙarya a ƙauyensu. Da ya saka kaset ɗina aka ji sai ya ce kun ga malam in ya kalli bangon littafi to duk abin da ke littafin ya haddace. Saboda mai a cikin kaset ɗaya suka ce sun lissafa na hujja da kaset littafi 17. Ka ce amma littattafan nan duk karanta yake, sai ce a ayin da ya kalli bangon kawai ya karanta sunan to duk karatun da ke ciki. Suka yi jama'ar guda suka taho mota suka zo suka ce mini ga abin da wani ɗalibi na wani, na ce a ƙarya yake yi. Ba ƙarya ne, ba kuskure ba ne, ƙarya yake. Ni ban taɓa gaya mai haka ba, kuma ni ba haka nake ba. Duk abin da ka ji na faɗi harafi ɗaya sai da na zauna na karanta shi jama'a. To saboda haka kai a wurinka yanzu in ka same ni ina karatu, ni karatun shine aiki na, kai kuma noma ne aikinka. Don haka kai duk wanda ka ga ba daga fatanya yake yana sarawa ba, ko diga ko garma, to kai a wurinka in ka same shi a zaune a iya condition yana zaune ya buɗe littafi yana karatu, sai ka ce malam barka da hutawa, barka da hutawa, barka da hutawa. Kwakwalwar ta tana ta farfasa, kwakwalwa ta tana tafasa. Rashin lafiya na kwanta nan 1995, medical doctor ya ce mini siga ce ta kaɗan a jikinka. Na ce ya yi ce me aikinka? Na ce karatu nake yi. Da ya zo ya gani sai ya ce to kai siga ta maka kaɗan, kuma ka rinka shan siga da yawa. Me yasa? Ya ce kwakwalwa tana ƙona siga kamar yadda mota ke ƙona man fetur. Don haka in har kana son wannan irin rashin lafiyar na azababban ciwon kai kai kama ka, to ka rinka shan siga. Na ce likita ya ce za ni tatar da mu je mu fa, ni fa dama ina da son daɗi. Ya ce ka sha ko nawa ce ba. Na ce shikenan khalas. Ashahidul akbar, karatun da kake ganin ina yi din nan, ko ka gani na zauna kan na'urar kwamfuta ina danna kai a wurin ka manomi, to fa ba aiki nake ba, hutawa nake yi. Ni kuma aiki nake. Don haka kai sai ka zo ka ce malam sanni da hutawa. Don haka yanzu kai ka gama aiki, to malam na hutawa, bari ka zo ka taya shi hutawa. In ka zo na ji ka sako hira sai in dan baka uzuri, in dan kara ma uzuri. To na ji fa zai yawa sai in ce malam saurara ina aiki ne. Sai ka ga yau ai kai ne ka dawo daga aiki, malam kantin safe yake zaune cikin iya kwandishana, ina aiki anan? Ai hutawa yake. A'a aiki ne, kowa da irin aikin shi. wallaili idza waghasha wan nahari idza tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Ayyukanku daban-daban ne. Ni tela ne, ni mai binciken ilimi ne, ni mai zaman aikin kwamfuta ne, kai kuma manomi ne.
wane kuma mai acaɓa ne, wane kuma fa shi kuma mahauci ne. Kowa da aikin shi, to kowa kada ya rena kowa aiki. Ina fatar mun gane. To wannan shine matsalar ɗalibai. Don haka idan ɗalibai za su gyara, ya zama manufarsu su zo a zauna a yi munakashar karatu da matsaloli, to in ka zo neman lokaci za ka yi, ina son a bani lokaci zan zo mu tattauna akan matsala kaza, kuma ta zama matsala ce ta ilimi, ba a'a ala gafata malam wani malami ne ya gallabe mu a anguwanmu shine muke son a shirya yadda za a zo a ci uban shi a yi raddi la'ada waje. Wannan gaskiya saboda Allah ka ci mutuncinmu don ka mai da mu 'yan daba. Wannan aikin 'yan daba ake zuwa ake gayawa, wane ya gallabe mu ya za a ci uban shi a casa shi. Yaushe za ka zo wurin mai wa'azi ka ce kana so ya zo ya ci uban wane la'ada waje? Kalmar da suke amfani da ita kenan. Mu ba 'yan daba bane, karatu muke yi jama'a. To in abin da zai kawo haka kenan sai mu dakatar da kai mu ce maka wannan ba aikin bane, tashi ka fita. Ina fatar mun gane. Amma zuwa za ka yi da matsaloli. Na karanta littafin Nailul Autar, na ga ya ce khilaful aula. Me yake nufi da khilaful aula? Wani littafi ne na je na siyo shi, gashi na Ibn Rajab ya yi sharhi akan hadisin mazi ibani. Menene hadisin mazi ibani? To duk waɗannan yanzu muna son ka zo da su, don in ka zo da su ɗayan biyu ne, in mun sani mu faɗi, in ba mu sani ba ka taimake mu, ka buɗe mana hanyar mu je mu bincika, mu sani mu sanar da kai mu karu duka. To irin wannan muke maraba da ita. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka ɗaliban nan da suka gudu suka tafi suna ƙarya a wurin su Dr. Ahmad da wurin su Ja'far da wurin su Abdulwahab, to galibi abin da ya kore su kenan. So suke a shantake ana sharholiya, ana shashanci. Muka ce a gaskiya mu ga irin manufar mu. Don haka duk wanda ba wannan manufar ce za ta kawo shi ba kare zo wurin mu. Ka taho daga garinku kawai ka zo ka ba mu labarin wani malamin izala ya kaza, wani malamin ɗariƙa ya kaza, wani ɗan shi'a ya kaza. Wannan ba shine manufar mu ba. Manufar mu ita ce me? Ita ce yaɗa sunna da karantar da ita da gwargwadon ikon mu. To amma za mu bayyana me ke jawo irin ainihin waɗannan abubuwan. Ga su ne gaba ta gaba. Gaba ta gaba ita ce, a cikin harkar da'awanmu da jama'a, ina talhisin koke-koken da ake yi da mu ne manya-manya akan tahowarmu da muka yi ta farkon da'awa har zuwa sadda muka saurara kafin in dawo makaranta. Daga ciki shine malam Albani a cikin kasar ɗinka akwai yawan ƙalubale, wurga challenges da kuma yawan raddi. Me yasa? Ba haka ba ne, amma asalin sirrin na gano haka kuma a garin farko da na fara faɗin wannan sirrin shine a garin Maiduguri, saboda a nan ne wannan matsalar ta fara faruwa. Akwai wasu daga cikin ɗalibai in suka zo abin da suke shine sai suna bin masu kaset a nan Zaria suna cewa wani kaset ne malam Albani ya yi zafi, sai a ce yawa tamamul minna kaset na 13 malam Albani ya yi zafi a ciki, ya ci uban wani la'ada waje. Sai ce to daukan min shi, dauki guda 30, tamamul minna 30, wannan da ya zafi, wannan fa 13 na 13 30 zaka dauka. Sannan sai wanne da aka zo wa'azi wuri kaza yayi zafi, to ya sunan kasadin kaza, to dauki guda 50. Shi waɗannan masu zafin kawai zai tattara, sai tafi tun daga Fataskom har Damaturu har Borno har Maiduguri yana bi yana sayarwa. Sai zama waɗannan kasusuwan kawai ake kaiwa, kuma in ya zo zai zo ya zauna wuri na ya kwana 2 ko ya kwana 3, ya ce min ya zo siyan kasusuwa ne, sai a tura shi wurin masu kasusuwa. In ya je tattaro waɗannan kasusuwa, zan zaunar da shi ne in ce waɗannan irin kasusuwa ka siya, samun in ji ashe shi irin waɗannan ya zo ya tsintsinta. Don haka sai ka je garin sai ka ji duk siris ɗin kasar ɗin na Albani raddodi ne a ciki da baƙaƙen maganganu, kuma duk wajen guda 10. Me yasa mutanen garin ba za su fahimci cewa haka malamin yake da'awa ba? Suna da laifi? Ba su da laifi. Haka sakon ya je musu. Idan sahabban annabi da qul ya ayyuhal kafiruna kadai suka kawo mana, suka yi ta kuma yawon wa'azi da ita, me za a fassara cewa ya zo kai tsaye yana zuwa ya kafirta mutanen garinsu? Amma da sahabban suka zo fa sai suka kawo qul ya ayyuhal kafiruna, suka kawo suratu Maryam, suka kawo suratul ahqafi,
suka kawo suratu ali imrana, suka kawo suratul bakara, suka kawo suratul hajji, suka kawo inna a'tainaka, suka kawo kulya, duk suka kawo surorin gaba daya. Sai duniyar musulunci sai ta fahimci sakon lallai qur'ani littafi ne mai sauki, mai daɗi, mai bayani. Amma a wani wurin in kafirai suka tsogalo Allah, sai Allah ya gasa su. Kowa sai ya fahimci haka. Da Allah madaukakin sarki ce laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu salasa, laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryama. Wannan ya kafirta su kai tsaye, mai da martani ne akan wasu maganganu ko to inda sahabbai nan suka tsuntsunta kawai suka tafi suka je suka karanta wa sarki Najashi, kirista ne, sarki ne mai daraja ta daya, kuma bishop ne ko reverend father, sai suka ce ga sakonmu. Ya ce me? Sai suka ce Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryama, laqad kafara allazina qalu inna allaha thalithu salasa, kaza kaza. Suka ce sakon kenan. Najashi zai fahimci sakon? Amma da aka ce Ja'far dan Abi Talib miƙe ka faɗi sakon naku, sai miƙe ya a'udhu billahi ya bismillah, sai karanta suratu maryam gaba ɗayanta. Sai sarki Najashi ya miƙe ce na rantse da Allah da ya aiko Isa ɗan Maryamu, baka ƙara ba baka rage ba, daidai da girman wannan tsinke. Ya ɗauki wani tsinke kamar girman magogi ya ce duk abin da ka faɗi a kan shi daidai wa daidai haka yake. Saƙon ya isa ko bai isa ba? Sai ya ce ku je ku gaya wa mai gidanku na karɓi addinin shi, kuma ba don sarautar gargajiya da ta dabaibaye ni ba, da sai na yo hijira na zo na zama yaron shi ina rike mai takalmi da buta in za a yi tafiya. To jama'a, me yasa sakon ya isa? Amma yanzu wani garin in ka je sai a ce malamin nan da yake wa'azi kullum akan cin doki. Saboda me? Saboda hudubanmu da muka yi a nan sanda aka yi cin doki din nan, wani ita ya dauka ya tafi har tudun Mambila da ka ji Shata yana waka can, ina son in je hawan Mambila, hawan nake jin tsoro. Shi duk da wahalar ya tafi ya kai wannan hawan, wannan kaset din doki kwaya daya garin Mambila. Sannan in asuba ta karfe 4 sai aje dan agaji sai a buga kaset din. Kullum haka ake, sai da aka yi wajen wata 6. Haka sai mutanen garin suka ce Malam Albani mai wa'azin cin doki. Na ce gaskiya kuka faɗi, haka sako ya zo muku, ba ku kuskure. Ce kai ba a tasha muka haɗu, a tashan Numan. Na fito yola, wannan ya fito daga Mambila, muka haɗu kawai muna hira, gane ni ne wane. Ya ce kai dai wa'azin ka kullum akan cin doki. Na ce yi haka aka kai maka sabo. Na ce ka taɓa samun karatun tafsiri? Na ya ce kana tafsiri ne? Ya ce kai kullum akan cin doki kake yi. Abin da zaka ce a nan shi ne laifin shi. Masu kai saƙon ne haka suka kai. Wani kasar ɗin da aka yi daidai karatun sifatin salati a nan dangane da matsalar sallah da takalmi, ita ya ɗauka ya kai garin Biyu cikin jihar Borno. Ya je aka yi ta gumurzu da shi, kullum kuma zai danna kasar ɗin shi kaɗai ake ji a shagon shi, sallah da takalmi, sallah da takalmi. Saboda haka kawai ka samu mutumin garin kawai zai ce Malam Albani shi kullum karatun shi akan a zo a yi sallah da takalmi ne. Saboda mai haka kullum ya ji mai cewa shi ɗalibin ne. To a garin Maiduguri da aka sako wannan matsalar, sai na ce a'a ai suwana ne ga irin yadda suke, daga baya na gano. Sai na sako wata kalubale din, na ce amma sun taba kawo muku tafsiri na? Sai wani ce kana yin tafsiri ne malam? Na ce a sosai kuwa. Da aka tashi wallahi ya ce, daga baya ya faɗa, ya ce kalubale ne je homin cewa za a samu kasar ɗinka na tafsiri guda 10. Ya ce wallahi zan saka a gidan rediyo. Na ce in Allah so za a samu. Sai na aika da guda 50. Su ma 50 din cikin gaggawa ne na aika Kaduna, aka je aka yi recording a nan Islamic Learning Center saboda suna da kayan aiki lokacin na aka ba. Mamaki ya ce ya je ya biya cewa gashi in dai har ya kawo kasar 10 to ya ce sai na aiko da 50 guda 50. Sai na mamaki ya ce har 50. Na ce ko 200 kake so akwai tafsiri. Ka taba samun na karatun hadisi? Ya ce akwai karatun hadisi. Duk shi kawai abin da suka taba ji su ne irin waɗannan kasusuwan. To yanzu waɗannan ba sun shawwaha mana da'awar ba, sun lalata mana da'awar, an fahimce ta ba yadda take ba. Sannan kuma sadda na fara yin tafsiri a nan masallacin bakin dogo yau shekara 17 kenan, 1990 dat. Me ya faru? Tafsiri na kowa zuwa yake, da ɗan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da ɗan kowa zuwa yake yi.
har wata ran gari ya waye ana tambayar wasu daga cikin kwamitocin tafsirin cewa kai ina kuka samu malami haka mai tafsiri, sai aka ce wane ne sai shi wanda ya ce haba da Allah su wane ba sai dai yawo da littafi ba kullum ana makale da littafi kawai, wane ne zai iya wannan tafsiri, wane ka faɗa mini ina kuka samu, ya ce to ka zo ka gani yau. Shikenan su sun rena mu saboda mu yayan talakawa ne, mu ba kowa bane a anguwar, iyayenmu ba malamai bane, saboda haka ana ganin ma yaushe ma za, saboda haka kawai zan zo in wuce da littafi na, sai ana mamaki wani ne babban malami yake zuwa daga wani gari yana wannan karatu, ashe wannan din ne da suka rena yake wuce wannan. sai na zo tsal da dan dagaggen wando na wuce, sai na shiga, sai aka ga na zauna kan kujera, aka fara tafsiri. ko san me fara cewa, sai ce abin daga Allah ne, kaddirin alama ya sha, abin daga Allah ne, ai abin baiwa ce. To menene matsalar da ta faru? Shi abin da yake gani wani bai isa ba. To a lokacin karatun kowa haka ake karatun, to amma matsalar ita ce ana cikin karatun aka samu wani wuri da dole sai an kausasa. Yo ko riga ka ce kake guga wani wurin sai ka dirza, ka kara dirzawa, ko ice ne wani wurin sai ka samu kanko, sai ka samu ido, ka da kai da karfi. Haka ne ko ba haka ba? To qur'anin man ka duba haka ne, ana nan ana tafa lafiya sai ka ji Allah ya buga bam a wani wuri, sai kuma ya tashi sai a lafa. Haka abin yake. To amma in kuka je kuka kai abin ba a yadda yake ba, kun zalunci da'awar. Dan haka sai wasu suka ɗauka malamin nan kawai zagin malaman su yake yi, saboda mai wani yaro a ƙauye kaza in yana da matsala da malam wane, sai ji mala Albani ya tattauna akan matsalar kuma ya kausasa, sai je da kasar din. Shikenan sai waɗannan reshen kungiya ne ko reshen ɗariƙa sai sai ai shi mala Albani kawai malaman mu yake zagi. Nan a Samuru yau fiye da shekara 20 da ta wuce muna karatun risala a masallacin nan, aka je Samuru aka yi ƙarya, aka ce wani malami yana nan ya zo yana karantar da karatu yana zagin mai risala. daidai nan bayan Allah nan sahun karshe na masallacin nan, sai wani bawan Allah ya zo ya zaman shi, sai aka yi dace kuma ranar risala nake karantarwa, ya ce sai ana karatun sai yana tambaya wai wannan wane ne, aka ce ai wane ne, wani littafi ne ya ce risala. Kai har mun yi sallar isha an tashi mun je can, sai ya ce wallahi malam mu ga abin da aka je a gaya mana. To a lokacin ma ba ma daukan karatun a kaset, kawai shi abin da aka gaya musu menene shine an gaya musu malam yana zagin risala ne, yana zagin malaman fikihu, abin da aka faɗa kenan. Jama'a ban san mu ɓata lokaci akan wannan ƙalubale da raddoji, babu shakka muna yi, amma ba su kai 1/100 na karatuttukan mu ba. Duk wanda ya san karatuttukan ba su kai 1/100 ba, amma an ka bi kace za ka tsuntsunto su ka haɗa su, to tun da an daɗe ana karatuttukan kasusuwan da yawa, in ka tara su to sai ka ce duk haka karatun yake. Misali, kaset ɗin Sarimul Battar kaset 88 ne cif. A kaset ɗaya sai ne gauni akan gwamnan Kaduna Makarfi da ya fito gidan jihar rediyon jiha, ya ce malamai na kanzan kurege suna magana akan allura rigakafi. Da na zo sai na mai da martani a kai, sai aka ɗauki iya wannan kaset ɗin sai aka je aka yi ta yaɗa musu a gidan gwamnati da yaran Makarfi da sauransu, don haka Malam Albani baya son mai gidanku. To amma saƙon shi ne iyakacin kasusuwan Sarimul Battar kenan, haka risalar ta Albani take. To munasaba akan wannan, waɗannan ɗalibanmu ne waɗanda ba su san yadda ake yada da'awar ba suke mana wannan kuskuren. Allah ya yafe su, kuma Allah ya shiryar da su su gyara kuskurensu, ko kuma masu saurare daga nesa kunji. To amma SSS hukumar tsaro ta ƙasa su ba haka suke mana. Za a turo ɗan sanda jami'in tsaro wurin karatun mai shekara 5 yana jin karatun, amma tun da ya ji zammar karatu ake, ba zai je gaya wa shugabannin shi cewa malamin nan karantar da jama'a yake ba, yana kawo zaman lafiya. A asirin da aka tsogalo musulunci, wata arniya ta zagi annabi, malamin nan ya ce to wannan abun bai halatta ba, kuma hukuncin musulunci shine kaza, sai ɗauki wannan kaset ɗin ɗaya a cikin shekara 5 bai taɓa kai kaset ba, kuma bai taɓa ba da labarin yadda da'awar take ba. sai ran nan sai ce kun ji ga yadda yake da'awar, ya ce za a yi yaƙi a ƙasar. To kuma SS kun zama munafukai, kun yi zalunci, ba ku yi aikinku ba,
domin ɓangaren aikin sss kamar aikin jarida ne. Ana son sss da ɗan jarida ya ba da asuratul hayya, kyakkyawar sura ta abin da yake faruwa, ba wai ya bi janibi guda ya je bayar ba. ina fata an gane. lacca da muka yi akan hukuncin kunar bakin wake, suicide attack, ina matsayin shi a musulunci, sai aka ɗauke iyakar maganar da muka yi ta ƙarshe akan maganar kunar bakin waken, kawai ita aka je aka kai wa hukumar jami'an tsaro na jihar Kaduna. laccar fa madadin ai summarizing ɗinta gaba ɗaya, to ba mu san waɗanne irin sss ba ne, 'yan sakandare ne ake ɗauka waɗanda suka faɗi jam da wayak da waske da wako da wane ne, ba su iya tattara rahotannin ba, kawai sai su je su rubuta shirme, ko kuwa an ɗauki waɗanda sun iya aikin ne amma kuma suna da son zuciya, ya nuna ba su da quality, ba su da qualification, ba su da cancantar aikin kenan, ba su dace su yi aikin ba. domin aikin jami'in tsaro yana kai labarin abubuwan da ke faruwa ne dalla-dalla, don ran da aka samu wata matsala sai a koma a biyo baya. ina fatar mun gane. dan jarida haka yake biyo matsala ɗaya bayan ɗaya, ba wai kawai sai datsi iya inda yake so ya kai ba, ya yi zalunci. waɗannan sss da waɗannan 'yan jaridu su ma da suke mana haka, mu ne musu addu'a Allah ya yafe su, Allah ya shiryar da su, kuma Allah ya sa su gyara, amma sun yi zalunci, ba su ba da kyakkyawar rahoto na yadda da'awar take ba. jama'ar musulmi, akan wannan munasabar zan yi wata magana wadda wannan maganar ba alfahari nake yi akan ta ba. ina cewa idan ka ɗauke shehun malami alkali Abubakar Mahamudu Gumi, ina cewa kakaf a cikin malaman ahli sunna na Najeriya babu wanda ya karanta littattafan sunnaye sharhin su a kasusuwa masu yawan nawa. wannan kalubale ne na sake jefawa kakaf, ban rage kowa ba, amma na cire malam Abubakar Gumi wallahi shi ma don girmamawa.